Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sanata Irite Kingebe wacce take wakiltar babban birnin tarayya Abuja a majalisar dattawa ta yi kalama kan Nyesom Uzonwa Wike. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Sanata da ke wakiltar Abuja a majalisar dattawa Irite Kingebe ta caccaki Nyesom Wike. Irite Kingebe ta bayyana cewa El-Rufa'i ya fi Wike aiki a matsayin ministan babban birnin tarayya Abuja. Sanatan ta bayyana hakan ne a shirin Political Paradigm na tashar Channel TV wadda aka wasa a ranar Talata. A cewarta, samun nasara a matsayin ministan Abuja bai saya kawai ne akan aikin gine-gine da samar da ababen more rayuwa ba. Kingebe ta ce talakawan Abuja ba su san cin moriyar ayyukan da Wike ke gudanarwa a cikin birnin ba, inda ta kara da cewa ministan bai san matsalolin da jama'a ke fuskanta ba. Sanatan ta ce ba ta goyon bayan waɗanda ke yabawa Wike dangane da ayyukansa ba a Abuja, domin kuwa ayyukansa ba su sauƙaƙa rayuwar mazaunan birnin tarayya Abuja. Idan aka tambaye kowane mazaunin Abuja wadda ya fi kowa aiki a matsayin minista, za su ce El-Rufa'i. Me yasa? Saboda El-Rufa'i ya gina tituna kuma ya dinga mai da hankali kan bukatun jama'a. Sanata Irite Kingebe ta kara da cewa El-Rufa'i minista ne idan mutane na fuskantar matsala mai tsanani, baya bari lamarin ya tsaya ga senata, yana tunkarar matsalan kai tsaye. Ba za su iya zuwa wurin ba, babu tsaro, babu ruwa, babu komai. Don haka nasarar minista ba da ta'allaka ne kawai a ababen more rayuwa ba. Ta jaddada cewa dole ne minista ya kasance mai sauraron jama'a domin fahimtar ainihin inda matsaloli ke akwai. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.